To me zaka ce game da wannan mulki da ake ciki da nasarar da Bola Ahmad Tinubu ya game da kujerarsa ta takarar shugaban kasa 2023 da yardar Ubangiji? Musulmi ne muna fatan Allah ka tabbatar da Najeriya zaman lafiya, ka ba ta kwanciyar hankali kuma ka ba ta arziki da mutunci. Saboda haka ko dan kare Allah ya ba shi ka taya shi da addu'a Allah kuma lafiya. Saboda kasa ɗaya ce al'umma. To kana Allahumma malikal mulki. Ni ne mai zama bakwai da kasai bakwai. Ni ne sarkin da ban ci ban sha ban da uwa ban da uba. Ina baka mulki ka zama adali ko mutane kowa ya zauna lafiya. Talaka su yawan da addu'a kasa ta zauna lafiya. Mu zama da kulalliyar kasa ɗaya al'umma ɗin. To game da rashin tsaro fa, kana ganin za a samar da tsaro ya zama yalwata? Ai tsaro albarkacin salatin manzon Allah. Allah ya tsare duniya shi, sai dai mu ma mu ci gaba da kokari a kowane lokaci. Da fatan Allah ya tallafi ne biyayya ci gaba mai kaiwa da komowa Allah ya albarka. Allah kuma ya tsare ka ya tsare mutuncin ka ya tsare addini. Iyayen Allah musu albarka. To yanzu game da buɗe boda, rashin shigo da abincin nan da ake da haraji da ya dan yawa ya me zaka jawo hankalin mutane da shi da shugabanni? Haraji ne yana da kyau a ƙasa wanda sun gina ƙasa da kare martaba domin talaka su amfana. Talaka kuma su dinga haƙuri, su dinga danna zuciya suna tare da babban nasara kuma da alheri. Kuma abin da nake kira ga talakawa a yi na da duka a ƙara haƙuri. A dai nuna a saman mana da sauki. Allah da za mu samu sauki. Ai na ji an ce wai bayan haƙuri sai daɗi, to kuma na ji an ce yanzu wai bayan wuya sai wata wuya. To yanzu kai kana ganin Tinubu zai fi Buhari ne? Ai Buhari shi ma ya taka rawar gani. Allah ku yi albarka shi ma. Allah kuma ya taimaki kasan ka haɗa kawunan. Allah ya taimaka shi ma Tinubu yawa jihar aiki. Ai wancan noma da haka muna fata Allah ka tabbatar da zaman lafiya. Najeriya kuma Allah ya saka mu sai ce maka bai da kyau. Idan mu ba zai bude mana har mu zo mu karanta